zauren malam akushi kashi na biyu. Baba ina kwana? Lafiya kalau. An tashi lafiya? Alhamdulillah. Ya ayyuka? Alhamdulillah. Baba lafiya na ganga da safiya haka? To lafiya. Daman ayyuka ne suka harɗe min ne. Wato kan jiya ne. Gona ta ina ta faman aiki na ga abin. Magariba sakaliya. Aiki ya harɗe min na rasa yanda zan. Shine na taho na kyalita. To yau kuma asuba fari. Da zakara ya man sa'a. Shine na je gona yanzu na kinkin mota. Da na zo na aikace ta anan. Aikace ta dan da zan shine yanzu na kokari na maida ta. To gaba ɗaya ne na gaji saboda kinkin mota ne gona gaba ɗaya a tsakiyar kana. Shine nake dan huta nan ina dan tsahirce kuma sai an karasa gida. Wallahi abin da ya faru kenan. Baba ya kamata a baka sarkin noma. A haba Allah wuce nan. Kai ni ba lokacin da nake noma akwai lokacin da hede ya tuna gaba ɗaya suka kare karaka. Barantana kuma ce za ba ni su ba. Dan yana fa suka karaka suka kare. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ba da tijo kai ke tafare yanzu. Ha barka da zuwa ka karaso ga gurin zama. Amin alaikum assalam. Baba Allah sarkin Allah. To kallau haka na kanka anan da ta gidan Aminu? Wallahi to kasan abubuwan ne dai sai hankali. To ina nan ne ina dan hutawa. To yayi kyau. Yayi kyau ai. An karaso. Wallahi an karaso. Ikon Allah. Ka ga nan ina tafe yanzu. Allah ne ya taimake ni. Na'am. Shekaran jiya ne na je na kai ziyara gonar raken abun nan Aminu POP. Aminu. POP wani malami can ta baya? Yaro dai darakta na ja'in. Shi Allah sarki. Zuwa ne gonar tashi rake ya nuna. Na'am. Rake ya kai iya rake. To shi kuma dokarsa ce idan ka shiga ciki baya so ka fito da raken sai dai ka sha ka koshi. Dan baya ba. Allah sarki. Akwai mutunci ne. Ai ka gane ni da na shiga wai da naje in dan ballo raken na sha. Sai na dan ballo dan kadan na taho ina sha. Ina cikin tafiya. Sai wani rake sai dan rike min bakin rigata nan. Tsitsigen sa ne dan rike min. Sai in ci gaba da tafiya ta fi ina ta tafiya. To ni ban sani ba. Ni da naga idan na biyo ta layi mutane sai kallo na suke ta yi. Na rasa to me yau dalili. Sai da na kusa da gida kawai ina wai ga haka sai na ga ashe gona ce nake ta janta da jikin rigar. Ya masalli ala Muhammadu. Tunda na fahimci haka sai na kinkime ta na mai da ta saboda na san Aminu nan wallahi idan na sake aka kama nan aka daure ni na shiga uku. Ai wannan rana nake faɗa maka. Sai da fa na dawo gida wai sai na zo na tarar wani mai tona rijiya yana wai ta tona rijiya wai ya gagara. Ni dai ko da raina ya ɓaci. Ka san me ne? Ina? Hannuna na saka magirbin da yake tonawa da dagin gefen na sasa na kama kwakula da ina cikin kwakula sai in yatsuna nan sai suka kare. Sai na ki hakura sai na ci gaba da tona sai iya nan sai kare. Na ki hakura sai na ci gaba dai da tonawa sai hannun iya nan sai kare. Wallahu galibin ala amri inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai kai duk da haka ma wai karka sha mamaki. Na'am. Tunda na fahimci haka sai na sauka kasashen wajen mai kemis. Ana ce mai samu ne mayaki? Samu ne. Na'am. Ai wato ina zuwa ina faɗa mishi matsalata. Da ya karkace haka da ya ɗauko wata allura. Yana yi min allura kawai sai naga hannun ya tofo nan dungulmin ya tofo ɗan yatsun sun tsiro. Sun ce iko Allah. Kundin uban nan kai yaza wannan ya fi makariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi raji'un. Ya dai? Inna lillahi. Sai ya fi makariya ya dai mai makariya. Oh my God.